wai ɗan alewa ne zo? Auna ake yi? Ɗan alewa. Ka zuwa. Ina da wata naira 50 fa. A yau ban sai na 50 ba, na 40 za a bani. Na 20 za a waka. A na 40. Na ga in ka ba da 50 da 40 duk ɗaya ne ma. Na ga da na 50 da na 40 duk ɗaya ne ɗan alewa. Dan Allah ga min da shi. Ya mun godiya da yawa da ɗan alewa. baba zai zo. zai fito. Ɗan alewa. Za ka bi ta gunsa. Sai dai an jima gaskiya da magana. Wanda ya zo kira bai zo ba yanzu. Ɗan alewa na ga da na 50 da na 40 duk ɗaya ne. Na boye ba. Na baka 40 ɗita dai. Gwangwani ɗaya. Aya ba za Na ga ana neman kirgawa a zuba. ya liya. Ɗan alewa. Ya ba za a auna shi a gwangwani ba. Ka biyo ka ko ba? Yawwa. Yaran nan so kuke lalle sai kun sa ɗan albaban alewa su mutu wallahi. Ɗan ma riga shafi. Ai shi ne. 40 ne. 40 ne. Ah, ya za ka rage? Baba ya liya kuma za ka juya. Ka wallahi ni kala ne. Ah. O yanzu nawa ne gwangwani? Ɗari da 20 ne gwangwani. Mun ya ce a fasa siya fara 120 ne gwangwani. Gwangwani 120. Ai da wuri za ka duba mu. Me yasa ba a sai da shi 100 ba? Kun sauraron magana ta kama ba ta gaba na masu aunar da dino. Ya naga kayar ni da na ba kuɗi na kuma. Alewa. Neman a banfai. Eh? Ka san banfai kuwa? Eh? Zo na rubuta ma.